Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan channel ta Y.M.D Online TV. Dan uwa kar ka manta, wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuka sani, wannan channel mai albarka ta saba kawo muku bidiyoyi akan yadda za ka yi amfani da wasu platform ka samu kuɗi, ka yi withdraw ɗinsu zuwa bank account naka ko kuma zuwa wata exchanger naka ta cryptocurrency. Yau ma dai wani platform ne sabo wanda zan yi mana bayani a kansa, yadda za ka yi rijista, bayan ka yi rijista ka yi recharging kuma ka yi depositing. Wannan platform bai daɗe ba, kwanan nan aka fitar da shi, kwata-kwata bai wuce sati biyu ba, amma dai abun da nake so da mutane, duk wanda zai yi amfani da shi ya tabbatar ya yi bincike nasa a kai kafin ya yi rijista ya saka kuɗinsa. Saboda platform yawanci babu garanti a cikinsu, kasuwanci ake zuwa a ci na ɗan wani lokaci, amma akwai garantin ka yi rijista kuma ka yi recharging daga yau zuwa kwana 7 shine. Zuwa kwana 7 in har baka yi ba to ka dakata kawai. Allah ya samu dace. Ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu je cikin bidiyon domin gwada muku yadda za ka yi rijista, ka yi recharging sannan da withdraw a wannan platform. Shine gashi nan kamar haka. Wannan shine logon su, gashi nan kamar haka. Na shiga, yana buɗewa gashi nan kamar haka. Yawwa, idan ni already na riga na yi rijista, amma idan ka shiga cikin platform ɗin, kana shiga, misali idan an turo maka link ɗin, kai karka damu, link ɗin zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon. Na turo maka link ɗin, kana shiga zai buɗe maka wuri kamar ka, zai gwada maka kamar ka yi rijista. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa kan my ɗin nan, wannan gurin, kana taɓa shi kamar haka gashi nan. Idan ya sacin yayi haka, kana taɓa in ya sacin zai kawo ka wannan gurin. Ni da yace na yi rijista, abin da zan yi shine sign in zan yi, amma in a ce baka yi rijista ba, in baka yi rijista ba, to inda kaga sign in nan da rijista, to zaka taɓa kan rijista ne haka. Kana taɓawa gashi nan kamar haka. In ya buɗe, to a nan ne zai baka damar da zaka sa number wayarka a nan. In ka sa number wayarka nan, zaka zo ka sa password naka, nan ka sa confirmation password. To bayan ka sa nan, zaka saka wannan code ɗin da kuka ga sun bayar a gefen nan, wannan code ɗin shi zaka saka a nan. Kana taɓawa sai ka zo ka taɓa kan rijista. Da zarar ka taɓa kan rijista, kawai shikenan, rijistan ka ta yiwu. Rijistan bata da wahala. Ni da yace na riga na yi, kawai abin da zan yi shine zan tafi zan je ni cikin account ɗina, log in zan je gashi nan kamar haka. Masha Allah, na shigo cikin account na nan gashi nan, za ka ga dashboard na gashi nan. Nan shine dashboard na, kuna gani gashi nan kamar haka. To abin da za ka yi, bayan ka yi rijista, da zarar ka yi rijista, za su baka naira 700. In sun baka 700 kuma kai upgrading ɗin account ɗinka, za su ƙara ma naira 150, ya zama 850 kenan. Za ka yi recharging shine kamar haka. Kana zuwa nan, a nan gefen hannu dama, hannunka na dama ta sama, za ka ga akwai recharging, akwai withdraw. To za ka taɓa kan recharge ɗin gashi nan kamar haka. Idan ka taɓa shi gashi nan yanzu kamar haka, yana sacin. Yawwa, inda ya tafi nan, to zai baka zaɓi a nan gashi nan. Akwai gashi nan za ka gani akwai minimum deposit ne na naira 2,800, wanda a kullum za su rinka baka naira 280. Sannan akwai na 7,500 wanda a kullum za su rinka baka naira 825. To amma mafi tsoka, sannan kuma ga karancin kuɗi in har mutum zai yi, shine kai daure kai na 7,500 ɗin nan. Allah ya samu dace. To duk wanda dai zaka yi gashi nan kamar haka, zaka taɓa kansa, kaga ya bayyana a nan, shine gashi nan. To zaka zo ka taɓa recharge immediately ɗin nan gashi nan ƙasa, wannan gurin da kuke gani. Idan ka taɓa shi kamar haka, zai sacin. Idan ka taɓa shi kamar haka, zai sacin ya buɗe. Yawwa, gashi nan inda zai kawo ka shine nan gurin ɗin. Gashi nan kuna gani, gashi nan ga account number. Za ku gani mai account number gashi nan, Welebes Bingo ne ko me da sauransu dai, ga United Bank for Africa. To abin da za ka yi shine za ka yi kwafin wannan account number ɗin. Bayan ka yi kwafin wannan account number ɗin, za ka fita. Idan ka fita, za ka je ka cikin bankinka ko wani application da kake transfer, sai kai transfer adadin kuɗin 7,500. Sannan gurin da za ka sa narration, to wannan nambobin za ka zo kwafa A4 T1 ɗin nan, su za ka kwafa ka je ka sa a gurin narration. To abin da za ka yi shine, bayan ka yi transfer ɗin, receipt da aka tura maka na cewar ka cire kuɗi da bankin ka suka tura maka, za ka ɗauko shi ka shigo, ka zo wannan gurin da kake gani, idan ka taɓa shi hakan nan, to zai baka damar ɗaukowa hoto. Gashi nan kamar haka. Idan ka ɗauki hoton nan, ka zo nan haka, zai hau nan haka. To abin da za ka yi nan, za ka rubuta sender, ma'anar sunan wanda ya tura kuɗin. In dai sunanka ne kai ka tura kuɗin, za ka tura, ma'ana kenan bankin da aka yi transfer ɗin, sai shi za ka rubuta a nan. Kana taɓawa, sai ka zo ka taɓa nan successfully, shikenan. Misali kamar yanzu haka, idan dai aka ce gashi nan, misali a ce Ibrahim ne ya tura, to sai ka zo ka taɓa nan. Idan ka taɓa, zai kawo ka nan gurin haka.
to idan ya tafi zai gwada maka successfully, shikenan already kawai ya riga ya tafi. Yadda ake yi kenan. Yauwa kaga submit successfully ya tafi kenan. To yanzu zan je in gwada mana yadda za ka yi withdraw bayan ka abun nan, bayan ka yi recharging na shi platform ɗin kenan. Yanzu sai magana inda za a je a yi withdraw. To kafin mu je kan inda za ka yi withdraw, za mu gwada muku yadda za ka kwafi link naka domin ka sharing ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Da ka yi referring mutum ɗaya, idan ya yi upgrading ɗin na 7,500 ɗin nan take za su baka kyautar naira 750. Sannan kuma a kullum in yi aiki za su rinka baka naira 150 commission sa. Yadda yake nan. To yadda za ka yi, za ka zo ka taɓa wannan gurin kenan kamar alamun saƙon nan. Idan ka taɓa shi haka, gashi nan kana taɓa shi zai buɗe ma link ɗinka, gashi nan za ka yi copy. Already in ka yi kawai ka copy link ɗinka kenan, gashi nan kamar haka. Bayan ka copy link ɗinka, sai wannan gurin kuma da kuke gani my team ɗin nan, kana taɓa my team ɗin nan zai buɗe maka adadin mutanen da kake da su kenan. Gashi nan total referral number, asadadin mutanen da kake da su. Nan kuma daily referral number, referring da kai na kowace rana shine. Nan kuma promotion, abun nan commission, promotion, abun nan da kake samu daga commission daga referral naka, su ne suke haɗuwa a nan. Mu dawo kan yadda za ka je ka yi withdraw. Misali gashi nan kamar haka. In ka zo za ka yi withdraw, abun da ake so kafin nan a gurin seti za ka je ka seta bank statement naka kamar haka. Yanzu kamar haka gashi nan in ka zo ka, abun da za ka yi, in har baka taɓa yi ba, in har baka taɓa yin withdraw ba, kai abun da zai gwada maka a gurin sunan nan zai gwada ma number wayanka ne. To za ka cire number wayanka sai ka sa sunanka na banki. Nan kuma za ka sa account number ka. Nan kuma za ka sa sunan bankinka. Bayan ka sa, za ka taɓa submit ɗin nan. To zai gwada maka ya zauna successfully. Normal ne. Bayan ya zauna kuma, to sai ka zo. Bayan ya zauna shikenan sai ka fito. Idan ka fito, za ka taho abun nan, za ka zo kan withdraw. Idan ka taɓa withdraw kawai kamar haka, withdraw sa bayi da wahala. Bayan ka sa bank statement naka gabaki ɗaya complete, idan ka taɓa nan, misali ni yanzu gashi nan, wannan adadin abun nan cire ne. Nan kuma ga abun da nake da shi, ina da naira 2,281 a ciki. To yanzu zan cire naira 2,000 gashi nan. Sannan withdraw a wannan website ɗin da ka yi withdraw ba ɓata lokaci, a cikin minti 3 ko 4 za ka ga kawai ya sauka. Gashi nan kamar haka. Yanzu zan cire naira 2,000 a ciki. Gashi nan kamar haka. Yadda na sa 2,000 nan, to zan taɓa submit. Yauwa gashi nan. Yauwa already yanzu haka na riga na yi kenan. Kun ga an cire 2,000. Yanzu abun da yake a balance na saura naira 281. To yanzu haka ba mamaki ƙarshe kafin na gama bidiyon nan ku ga sun riga sun saka min kuɗi na. Za ku gani gashi nan inda aka zo withdraw record, za ku ga gashi nan, ga nan na cire 2,000, nan na cire 2,400, nan na cire 4,000, nan na cire 2,000. Ga wanda kuma na yi yanzu nan ɗin nan, gashi nan kamar haka. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu gashi nan, yanzu kuna ga already gashi nan har sun riga sun saka min kuɗin. Ga alert ɗin nawa. Idan kuka duba nan, gashi nan naira 2,000 gashi nan ta sauka. Sannan kuma daɗina da wannan application ɗin babu charges fee. Duk abun da kai withdraw za a sako maka shine completely abun da kake da shi. Abun da kai withdraw duka za a sako maka da shi kawai. Shine kawai. Yanzu bari mu je withdraw record. Za ku gani ƙarshe ba, za ku ga ya tafi success. To sun samu kuɗin da tun kafin su gwada success, amma sun samu kuɗin ɗin. Yauwa idan kuka duba gashi nan already kuɗin har ya shiga. Kun ga shi ma ya gwada success. Shikenan da ka withdraw ka cikin 'yan sakwanni kawai kuɗinka zai shiga maka. Wannan application gaskiya yana da kyau, wannan platform ɗin tsakani da Allah. To sannan kuma abu ne wanda bai daɗe ba. Yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce mutum ya yi register da shi kuma ya sa kuɗinsa domin ya samu alkhairi a cikinsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa albarka a ciki. Kar ka manta dan uwa, wannan shine farkon ziyartanka channel namu, ka danna min subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Sannan ina mai maka albishir da an jima kaɗan, in Allah yarda, akwai application ɗin da za a yi launching ɗinsa, Zozo Investment. Saboda haka mu shirya ma investing a cikin wannan application ɗin, wannan platform ɗin. In Allah yarda za a samu alkhairi a cikinsa 100%. Sannan kar ku manta, shi platform risky ne, taron aradu da ka ne, kwarai kuwa, ko ka samu ko a same ka ne. Amma fatan mu dai shine mu dace a kai. Yauwa ana samun alkhairi kan gaskiya, ana samun alkhairi 100%. Amma kuma suna zuwa ne su ci kasuwa na wani lokaci sai su gudu. Ribanta dai shine wanda ya ribaci platform shine wanda ya shiga da wuri kuma ya yi investing da kuɗi mai auki. Amma zancen ka jira sai bayan banza an gama cin kasuwa ka zo ka shiga, to wannan ire-iren su ne kasuwa take ci da su. Sai bayan kasuwa ta tashi kai ka ce za ka zo ka kasa kaya, to lokacin ɗin dole a yi da kai.